Masu kallon sauraron mu barkanku da sake saduwa a cikin wani tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku har labarai daga faɗin duniya ba na shafcin giza ba. Har ila yau za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar a nahiyar Afirka, ƙasar da take ta wato fuskantar dambarwar siyasa tsakaninta da ƙungiyar ta Ecowas. Inda muka kawo muku rahoton cewa Ecowas ko kuma Sidiyawo ta dakatar da Nijar wato daga cikin kungiyar, abinda wato ya sa wato shugabannin sojin jamhuriyar Nijar suka yi wani kalami tun bayan dakatarwar da ECOWAS ta yi musu. Mai kallon da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa kotun ECOWAS ta ba da umarnin a saki hambararren shugaban jamhuriyar Nijar wato Bazoum Muhammad. Har ila yau kuma kotun ta umarci sojojin su mayar da Bazoum kan karagar mulkinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabtan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun ECOWAS ta ba da umarnin sakin shugaba Muhammadu Bazoum. A jiya ne dai wato ranar Juma'a kotun ECOWAS ta ba da umarnin sakin shugaba Muhammadu Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, tun bayan juyin mulkin da aka yi masa a ranar 26 ga watan Yuli, da kuma wato iyalansa. A wata sanarwa daga wannan kotu, alƙalan wato sun umarci majalisar sojojin ƙasar ta Nijar da ke tsare da Bazoum da ta gaggauta sakin lahirin mutanen da ake tsare da su biyo bayan juyin mulki ba tare da wani sharaɗi ba, tare da mayar da shugaba Muhammadu Bazoum bakin aikinsa, kamar yadda alƙalin kotun ya tabbatar a Abuja. Wannan wato an yi watanni 3 bayan gabatar da ƙorafin wato shugaban ƙasan. Wannan hukunci na kotu na zuwa ne daidai lokacin da majalisar sojin ƙasar a Nijar ƙarƙashin shugaba wato Abdurrahmani Chani ke iya ƙoƙarin ganin ta shawo kan ƙasashe ta fuskar wato diflomasiyya, wanda ya sa shugaban ƙasar wato ya kai ziyara birnin Lome na ƙasar wato Togo. A wata ziyara da ministan harkokin wajen Togo ya kai Nijar, da yake magana a gidan talabijin na ƙasar, ministan harkokin wajen ƙasar Togo wato Robert Dosi ya ce ya cimma yarjejeniya da firaministan ƙasar ta Nijar da aka naɗa wato Ali Muhammad Lamin Zain da ministan harkokin wajen ƙasar wato Bakari Yawo Sangare. A inda ɓangaren maganar tasa ya ce a shirye muke mu gabatar da shirin wato ga shugabannin ƙasashe masu shiga tsakani da kuma hukumar wato ECOWAS, in ji shi, yayin da yake magana kan ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. A watan Oktoba, shugabannin sojin sun ba da sanarwar rage kashi 40 cikin 100 na kasafin kuɗin shekarar 2023, duk da wato abin da ya janyo matsin tattalin arziki da ƙungiyar ta ECOWAS wato ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin. Kotun ECOWAS ta umarci sojoji su mayar da Bazoum kan karagar mulkinsa. Kotun ECOWAS da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta umarci sojojin Nijar su saki hambararren shugaban ƙasar shugaba Muhammadu Bazoum nan take. Kotun ta bayar da umarnin ne a zamanta na ranar Juma'a. Kotun ta yi umarni a saki Bazoum nan take ba tare da wani sharaɗi ba, sannan su mayar da shi kan karagar wato mulkinsa. ECOWAS ta dakatar da Nijar daga cikinta bayan shugaban sojojin da ke tsaron fadar shugaban Nijar ya jagoranci kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yuli. Sannan sojoji suka tsare shi da iyalansa a gidansa da ke fadar wato shugaban ƙasa. Muhammadu Bazoum shine yake wakiltar ƙasar Nijar, shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. An keta dokokin kundin tsarin mulki, in ji wato kotun. Kawo yanzu sojojin ba su mayar da martani game da hukuncin kotun ba. A baya dai wasu ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS sun yi fatali da umarnin kotun. A tsakiyar watan Satumba, hamɓararren shugaban ƙasar
na Nijar ya gurfanar da sojoji a gaban Kotun Ecowas, inda ya buƙaci ta tilasta wa sojojin su sake shi kuma su mayar da tsarin mulki kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ba za a iya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun ba, a cewar wata sanarwa da lauyoyin Bazoum suka fitar. A cewar Sa'idu Dagne, ɗaya daga cikin lauyoyin hambararren shugaban ƙasar, a karon farko kotun ta samu sojojin da laifi waɗanda suka yi juyin mulki da ya saba wa tsarin mulkin Ecowas. Nauyi ya rataya a wuyan Ecowas da ƙasashen mambobinta domin tabbatar da cewa an yi biyayya da hukuncin kotun, in ji sanarwar. Hakan kuma ya kawo ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.